wannan ya ce malamin Allah a takaice wane ne Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi. Wai wannan ayi lacca ce, sai dai mun samu lokaci insha Allah za mu yi lacca kamar awa 2 akan waye Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi. Wani gwamna ne aka yi shi a yankin Basra da Kufa daga kabilan Saqif din nan na Ta'if ya fito. Dama annabi ya ce fi Saqif mubirin wa kazzab. Allah zai jarabci kabilan Saqif da fitan mutum biyu, ɗaya mai zubar da jini, ɗaya makaryaci. To sai Muktar bin Ubaid al-Saqafi wanda ya da'awar annabta ya fito daga kabilar. Sannan Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi wanda asalinsa alaramma ne, mahaddacin alkur'ani, makaranta gare shi ma yana ba yara hadda qur'ani suna hadda, sai ya shiga siyasa kawai sai ya zama mara mutunci. Aƙalla ana lissafawa ya kashe mutane aƙalla 10,000. Amma a cikin littafin Siyaru Alamun Nubala na al-Imam az-Zahabi ya dan takaita bayani akan sa, ya faɗi abubuwan da yayi. Sannan kuma a lokaci guda yana son alarammomi, yana son hafizan alkur'ani, shi yasa aka wa qur'ani digo da wasali, aka kirga hurufansa. Ya bude makarantun qur'ani da na islamiya masu tarin yawa, ya giggina masallatai, amma fa yayi zuba kuma da jini, yayi hidima ta can, yayi barna ta can, to kuma ya mutu yana gaban Allah. to daga kaga magana ta kare. In wuta zai sa shi ya sashi, in aljanna zai sa shi zai sashi, in gafara zai masa ya masa. In shi yasa ne yace ba ma son sa saboda irin barnar da yi, amma ba za mu yanke masa hukuncin ina Allah zai saka shi ba, wannan ba a hannun mu yake ba. Mun ga abin da ya na kirki, mun ga abin da ya na barna, amma barnar tana da yawa. Dan mafi yawa manyan sahabban nan shi ya kashe su. Shi ya kashe Abdullahi bin Umar, shi ya kashe Abdullahi bin Zubair, ya yanke kansa ya sa a kwano, ya sa aka kai wa mahaifiyarsa Asma'u binta Abi Bakar. Lokacin shi yana jagorancin Makka da Madina, aka yi wani yaƙi, shi ya kashe masu habbai masu yawa a yaƙin Harra wanda aka yi a Madina. Sauran abubuwa dai waɗanda ba su da daɗin ji, duk saboda mulki kuma. Kamar da dai muke gani yanzu, ƙasar Yaman ana ta kashe-kashe saboda mulki, ƙasar Libya ana ta kashe-kashe da zubar da rayuka saboda mulki, ka gane. Ƙasar Lebanon ana ta zanga-zanga da faɗace-faɗace saboda mulki. Ƙasar Iraki ana ta kashe-kashe da zubar da jini saboda mulki. Ƙasar Syria ana ta kashe-kashe da faɗace-faɗace saboda mulki. Kuma kwanan baya aka yi na Sudan da na abin nan Afghanistan har yanzu ana yi shi ma duk akan mulki, dukkan mulki. To waɗannan abubuwa dama annabi ya ce in alkiyama ta kusa tashi za a yi ta zubar da jini. Kai da ka kashe baka san wanda ka kashe din me ya maka ba, sannan kai kanka da aka kashe baka san me kai ba. Wani yana kasuwa sai ji bam ya tashi, bai ma san me ya ba. Wani yana masallaci za a kashe shi, wani yana gida za a kashe shi, wasu ma suna sallah kawai wani ya je saka bam a masallacin duk aka mutu. Wani ya kai makaranta ya saka, wani ya kai kasuwa, kuma yana cewa Allahu akbar. Wani kuna tafiya a titi kawai kuga an buɗe wuta, kawai an kakkashe mutane. Me kuka yi ma ba ku sani ba, me kuka yi din ma ba ku sani ba, kawai dai an kashe ku shikenan. Shi ma da za a koma gefe da shi, kai waɗannan me suka yi ma bai sani ba, ba shi da wata cikakkiyar amsa. To wannan shine alqatil wal maqtul da za a yi ta yi. Ka ɗau wuka ka kashe mutum, shi ma ya ɗau wuka ya kashe wani, ana ta zubar da jini. To alama ce ta tashin alkiyama. To shi wancan sarki yana da kyau kawai tarihinsa, za ka san tarihinsa ne don abu uku. Na farko ka san abin yadda ya faru. Na biyu don ka san yadda Allah yake ba mutane talala, azzalimin mutum macuci Allah ya bashi talala. Sannan na uku kuma ka ga yadda Allah yake karar da abubuwa. Duk abin da ya baka tsoro wata ran sai ya baka tausayi. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin. Lokacin da aka ji ba shi ciwo ya same shi, jama'a suka ta murna, Allah ta addu'a Allah ya gama da shi. Sai ya samu labari, duk gari ba mai masa fatan ya warke,
ba mai masa fatan ya tashi, ba mai masa fatan alheri. Sai fitoran juma'a ya hau kan mambari, kuma shine limamin garin. Yace ya ku mutane, labari ya ishe min, tunda kuka ji ba ni da lafiya kuke ta mummuna addu'a. Sai to ya kamata dama ku yi, tunda ku abinda kuka shi na kenan. Kuna ta mun fatan mutu, kuna mun fatan ka in tashi, wasu ma daga cikin ku suna mun fatan Allah ya saka ni a wuta. Shi to kusan wuta fa ba ta ku bace, kuma Allah ba naku ne ku kadai ba. Sai daga hannu ce ya Allah ka yafe mun, amma jama'a sun ce wai ba za ka yi ba. To ikonka za ka nuna ko su za ka saurara? Kaga tsayen malami ya karkace shi nan ko? Duk nan da yake ashe ya san Allah. Ita Allahumma ghafirli fa innahum yaz'umuna annaka la taf'al. Allah na zo ka yafe min, amma duk sun ce ba za ka yi ba. Duk sun ce ba za ka yi ba, wanda yake min zaton za ka yi. To, a gani. Da ya gama in ya kashe Abdullahi dan Umar za a samu matsala, saboda yawan almajiransa da yawan mabiyansa da masu girmama shi, sai ce ma wani yana yawan dawafi, sai ce ka je kusa da shi yana dawafi ka soka masa wani abu mai dafi, kamar ma shi ce soka masa, sai kai kamar kuskure ne abin ya faru. Abdullahi dan Umar yana dawafi kawai sai ya tsire shi da wannan abu. Shikenan aka zo kamar dan abu dan kankani, amma da yake akwai guba a ciki sai ya ta kumewa, kuma har gashi ya zo dubiya, ya ɗebo jama'a suka zo dubiya. Wai zai wasu Abdullahi dan Umar wayo, wai wannan inda ya abin nan sai mun hukunta shi. Abdullahi dan Umar ya ce aka kai ce kai tunda kai ka ba da dama, harami guri ne mai tsaro, guri ne mai zaman lafiya, kai yadda ake shiga da makamai, kai ka sa aka yi. Shari'a sai an je gaban Allah. Mutum na ƙarshe da ya kashe shi ne wani babban malami da ake kiransa Sa'idu bin Jubair, malamin tafsiri, malamin Qur'ani, malamin fiqh. Yasa aka kamo shi, ya zazzage shi, aka daura hannunsa, yasa aka dora shi akan buzu, aka zo da takobi. Sun yi doguwar tattaunawa, tana nan a cikin tarihi. Da kansa ne yace in ka kashe ni ne na ƙarshen wanda zaka kashe, ba za ka ƙara samun dama kashe wani ba. Da kai na ƙarshen ka yazo, ya fille masa kai. Akwai wani mutuminsa ne, amma sai matsala ta samu tsakaninsu, kawai sai ce a ji a kamo shi, a ji a ɗaure shi. Aka kamo shi aka ɗaure shi, to ƙarshe dama kawai kisa ne, shi ba shi da wata yare, kawai daga ɗauri sai kisa. To sai wani abokin Hajjaji ɗin, abokin wancan, ya zo ya ce da Allah wani ka san yadda muke da alaƙa da shi, kai ma yadda kake da alaƙa da shi, a taimaka a sake shi. Sai ya ce shi ba zai sake shi ba, amma tun da ka nema masa alfarma, zan sa a fito da shi, a zo da shi gaban jama'a, ga hauni mai filla kai, zan rubuta takarda guda biyu, ɗaya mutuwa ɗaya rayuwa, zan nannaɗe in aje a gabansa. Iya alfarma bar zan masa kenan. In ya ɗauko ta mutuwa, dama a durƙushe yake a gaban hauni filla kansa. In ya ɗauko rayuwa, to na maka alƙawarin ba za a masa ko ba za a kwance shi. Sai ya tafi kurkuku, ya je samu mutum ya ce to nayi da Hajjaju ya sake ka yaki, nayi ya yafe maka yaki. Ya ce gobe zai sa a fito da kai, a zo da kai, a durƙusar da kai, hannunka a ɗaure, ga hauni rike da katuwar takobi ya tsaya, za a aje maka takardu guda biyu, ka ɗauko ko ka nuna wacce kake so, ko ka ɗauko da hannunka abin nan ɗinka. Sai nema alfarmar ce to a kwance mun hannuna, ɗauka da hannuna, shi ne in ma alfarmar da nake nema. Da Hajjaji ya tayi sai kira mai rubutun, sai ce kowace ka sa mutuwa a jiki, ki sa mutuwa a jikin kowace, duk wacce ɗauko sai na kashe shi. Saboda haka aka zo takardu guda biyu, aka ce ɗaya za ka ɗauka. Ice me a jikin ɗayar? Aka ce qatlu. A jikin ɗaya fa? Aka ce hayatu. Cikenan na ɗauki hayatu na sha? Aka ce in na ɗauki qatlu
na mutu aka ce eh, sai haka ya ce kamar ga takardar nan haka a dunkula haka guda biyun nan haka wannan da wannan haka hayatu da mautu kaga baka san me a jiki ba. sai ya ce to bismillah dauka sai haka sai danna ta a baki ya murje ya haɗe. ai budewa za ka yi kamar ya budewa zan ai wannan za a bude ya ce wannan za a bude idan an ga hayatu a nan to na ɗau mutuwa, in an ga mutuwa a nan to na ɗauki hayatu. Shi ba Hajjaji ya ce wannan da ke ya ba ƙaramin ƙwallon ya sha kawai, yau da haka kuma a tsaye a buɗe ba waka ce je ka kawai ya gane dabara da aka ba ma tsaye an buɗe wani ɗagayi waka ce ta shi ka tafi kawai shi. To saboda haka abubuwan suna da ban mamaki da ban tsoro, wato abubuwan da suka faru na zubar da jinin mutane saboda duniya. Wani ce malam da Allah ana so a ƙara min bayani akan salatu tasbihi. Duk sallah sunanta salatu tasbihi domin ana tasbihi a cikinta, amma ita wannan an keɓance ta da wannan suna saboda ƙarin da ake yi na tasbihi a cikinta guda 75 a kowace raka'a. Tunda raka'a 4 ce an yi tasbihi guda 300 kenan a cikin raka'a 4, wanda yasa ake kiranta salatu tasbihi. To akwai abubuwa guda 3. Na farko hukuncin yinta, na biyu ingancin hadisinta, na uku yadda ake yinta. Dangane ga ingancin hadisin, malamai ba su yi ittifaki akan bai inganta ba ko ba su yi ittifaki akan ya inganta ba. Da haka malamai sun kasu biyu. Akwai ɓangaren malaman da suka ce wannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbihi sun inganta. A cikin wannan ɓangare akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Har ya mutu yana fatawa akan ingancin hadisin salatu tasbihi. Bincikensa da ijtihadin shi bai ga wata illa ba akan ingancin wannan hadisi, ya tattara hanyoyin kuma ya faɗi hanyoyin da suke da inganci da wanda ba su da inganci. Da haka a ƙarshe yayi hukunci akan hadisin ya inganta. Akwai su Imam Suyuti, manyan malamai suna nan a jejjere. Akwai wasu kuma da su binciken su da ijtihadin su da kakalan su da nakalce su kuma sun ce bai inganta ba. To saboda haka idan mutum tunda ijtihadi ne da hukunci da bincike ya gamsu da binciken da su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani suka yi da sauran malamai, to a gurin sa wannan ruwaya ta inganta, dan haka zai iya yin wannan sallah kuma zai iya cewa wani yayi kuma babu laifi. Hukuncin hadisin kenan. Na biyu, hukuncin yinta mustahabbi ne. In mutum yayi zai samu lada, in bai yi ba shi da wani alhaki, ba farilla bane ba kuma sunna ce mai ƙarfi kamar yadda shafi'i da wutiri da raka'atul fajr yake ba. Raka'atul fajar da shafi'i da wutiri su ne mafi ƙarfin nafila a duniya. Babu nafilar da ta kai shafi'i da wutiri, bayanta babu wata nafila a duniya da ta kai raka'atul fajr. Waɗannan su ne suka kowace nafila girma a duniya. Daga nan sai rawatib su ne nafilfilin da ake ko kafin farilla ko bayan farilla, wanda za ga sukan zo ruwaya raka'a 10 ko raka'a 12, bi kafin azhar, bi bayan azhar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ko 4 kafin magariba azhar, bi bayan azhar, biyu bayan magariba, bi bayan isha, biyu kafin asuba, sai su baka 12. To me bin wannan kuma ita ce qiyamul layli, ƙarfin nafila daga shafi'i da wutiri da raka'atul fajri, sai rawatib, sai qiyamul layli. Shine sallar da zaka tashi tsakar dare kai raka'a 11 ko raka'a 9 ko raka'a 7 ko 5 ko 3 ko 1, sai zama wutiri. Wannan shine masu ƙarfi. To sannan akwai kuma nafilfili da wani dalili yake tasowa a yi su, kamar su dukhulul masjidi, tahiyatul masjid,
ko raka'atul masjidi. Wannan ana yin sa ne saboda shiga masallaci. Sannan akwai kuma wacce ake kira sune zawatu sabab, wanda wani abu zai taso ayi kamar raka'atul istikhara, salatul istikhara. Kaga sai in kana son zaka yi aure ko zaka yi kasuwanci ko zaka yi tafiya ko zaka yi kaza, sai kai raka'a biyu kai addu'a kafin kai sallama akan Allah ya shiga lamarinka ya sauƙaƙa maka abu. To sannan akwai kuma sauransu. To ita salatu tasbihi raka'a 4 ce, yadda kake normal sallar ka haka zaka yi ta, amma akwai wasu gurare guda 5 a cikin sallar ko gurare 6 da ake son kai tasbihi. Na farko, idan kai kabbara harama, kai du'aul istiftah, kai ta'awizi, ko kai karatun, to kafin ka fara karatun Fatiha din, kafin ka fara karatun Fatiha sai kai tasbihin sau 10, 15. Bayan ka gama karatun Fatiha kuma ya zama nawa? Ya zama 25. Idan kai ruku'u sai kai 10, ya zama nawa? In ka dago sai kai 10. In kai sujjada sai kai 10. In ka dago sujjada sai kai 10. In ka koma sujjada sai kai 10. To kawo 75 ya cika. Kenan a tsaye ne ake yin 25. Kafin a fara karatu ai 15, in an gama karatu kafin a tafi ruku'u ai 10. Ya zama 25. To kowace raka'a haka zaka yi. Ka saka wa kowace raka'a, wannan ko bai shafi tasbihin fa da ake a ruku'u ba, yana nan sai an yi shi na subhana rabbiyal azim kafa 3 akalla. Bai shafi wanda ake a sujjada ba na subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bai shafi wanda an dago daga sujjada ake rabbi gifirli warhamni wa afini wa hadini warzuqni. Waɗannan duk suna nan yadda suke, sai bayan kayi su ne sai kuma ka ƙara da wannan. Shi kuma tasbihin yadda ake yin sa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wannan dai baqiyatus salihat su ne dai ake sa su a ciki. To falalar shine a hadisin roman yayi yawa, akwai romo da yawa, kuma romo a wajen Allah ya mafi karfin haka, cewa za a yafe maka zunubanka wanda kai da kuskure, da wanda kai da ganganci, da wanda kai da mantuwa, da manyan da ƙanana, duk za a yafe maka su sakamakon wannan sallah da kai raka'a 4 wacce ka sa tasbihi a ciki. da kuma sannan an zo cewa ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, kakka sake maimaitawa shi ke, in kai haka ma yayi, ko duk shekara kai ɗaya, ba za ka sake ba sai wata shekara, ko duk wata ka yi, ko duk sati, kai ma kana da iko kai kullum. Ya zo za ka iya yi kullum, za ka iya yi mako-mako, za ka iya yi wata-wata, za ka iya yi shekara-shekara, za ma ka iya yi sau ɗaya. In kai sau ɗaya a rayuwarka shi kenan falalar da ya kashi ga ciki. To wannan shi ne ake kira salatu tasbihi, wanda za ka ga da wuya ka ga littafin da zai tattaro sallar nafulfili sai ya kawo ta. Ko wannan sahihu fiqh sunna din sai da ya kawo. Gashi ya ce komai sahihi zai kawo, amma sai da ya kawo. Hakanan dukkan littafai da zaka duba in dai za wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kaga salatu tasbihi ta an tayo ciki. To wannan shine ake kira, akwai irin su salatul haja, salatul tasbihi, salatul istikhara, akwai salatul tauba ma. Mutum in yayi sabo yayi nadama sai ya tashi ya sallar raka'a 2 sai ya roki Allah ya yafe masa. Ta ma wannan akwai salatul tauba. Akwai salatul haja kuma, kana da wata bukata kai sallar raka'a 2 ka daga ka ga wa Allah, kamar yadda wani makaho yazo ya ce ya rasulullah ni ina da bukata. Ce me bukata kai? Ce ido na ya bude. To kai hakuri mana idan kai ci gaba da arife roƙa maka Allah ya baka aljanna. Yace duk da haka dai ina san aljannan kuma ina so ido na ya bude. Annabi yace to je ka kai sallah raka'a 2. Sai kai annabi ya ga masa addu'a, yana na a cikin sunan na Ibn Majah da sanadi ingantacce. Ce ka je kai addu'a, kai wannan sallar, kai wannan addu'a.
ya je yayi sallar yayi addu'ar kuma idan sa ya buɗe. Ana taɓa ba wani makaho ya ce shi yayi har yanzu naje to ai kai Allah bai kaddara idan ka zai buɗe ba yasa yake amsa ka ci gaba da zaman ka a makaho. Dama annabi ya ce wanda ya rasa ido biyu ya hakuri za a bashi aljanna, yace shi da aljanna dai a ƙara masa idan sa ya buɗe. Nace to kaga sai Allah ya karba ai zai buɗe idan ko. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika